Assalamu alaikum masu kallon mu. Muna cikin darasin mu na bakwai a topic ɗinmu mai suna indices a mathematics. Yanzu kuma za mu yi wato deriving in third law of indices. Muna da wannan misali 19 raised to power a divided by 19 raised to power a. Mun ga abu ɗaya ne. To in za mu yi following straight method ɗin sai mu ce to 19 raised to power a divided by 19 raised to power a na wannan kenan. To anything kuma wato in numerator da denominator they are the same, kamar ka ce 10 divided by 10 zai baka 1, 20 divided by 20 zai baka 1, anything divided by itself zai baka 1. Saboda haka 19 raised to power a divided by 19 raised to power a shi ma zai bamu 1. Mun samu 1 a nan ko? To yanzu kuma idan za mu yi amfani da second law of indices formula ɗin, tunda division ne tsakaninsu, to za mu ɗauki base ɗaya which is 19 kenan. So mun ɗauki base ɗin sai mu subtracting powers ɗin. To za mu ga a minus a. Mun ga 19 raised to power a minus a. A minus a kuma in an yi zai bamu 0. So muna da 19 raised to power 0 kenan. To daga gani which means tunda mun bi formula mun samu 19 raised to power 0. Mun bi wannan straight method mun samu 1. It means 19 raised to power 0 is equal to 1. So therefore 19 raised to power 0 is equal to 1. From here we can conclude that za mu ce anything raised to power 0, kowane number banda 0 da aka sa mai 0 a sama zai bada 1. Anything raised to power 0 is equal to 1, amma x ɗin kar ya zama 0. So wannan shine third law of indices. Za mu yi amfani da wannan formula ɗin mu yi solving questions that are related to third law of indices.